Assalamu alaikum mai sauraro, barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon bidiyonmu mai suna ƙabilun Aljeriya. Yau mun kawo muku sabon bidiyo ne akan garuruwan Aljeriya da ƙabilun da suke cikinta. Amma kafin wannan, in wannan ne farkon zuwanka wannan gida namu, ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Aljeriya tana da garuruwa 55. A yau mun kawo muku 10 daga cikin garuruwanta. Za mu fara da na 10 wanda shine Tajit. Tajit ya kasance yana da tsawon kilomita 765 daga babban birnin ƙasar. Garin ya bunƙasa wajen noman roman da zaitun da lahadis da kuma dabino. Mazauna wannan gari suna samun kuɗaɗensu ne ta hanyar fitar da kayayyakinsu zuwa maƙotan garuruwan nasu. Sai gari na 9 shine Janet. Janet ana hada-hadar kuɗaɗe sosai a wannan garin, kasancewar kaso 70 daga cikin ma'adanan ƙasar tasu ya ta'allaka a wannan garin ne, kamar su azurfa, zinarin da kuma tagulla. Sanadiyar wannan ne ma ya kasance garin ya fi kowane gari yawan ma'aikata a ƙasar ta Aljeriya. Sai gari na 8 Timemun. Timemun ya kasance yana da tsawon kilomita 850 tsakaninsa da babban birnin ƙasar. Duk da kasancewar har yanzu akwai tsofaffin gine-ginen gargajiya na da, amma garin yana da girma kasancewa manya-manyan kasuwanni da gidajen tarihin da suke cikinsa. Mafi akasarin mutanen da suke hulɗa a wannan gari baƙi ne maƙota waɗanda suke shigowa kasuwanci a cikin wannan gari. Akwai babbar kasuwar su wacce suke kira da Sukul Juma'a, wato kasuwar Juma'a kenan a cikin wannan gari. Sai gari na 7 shine Batina. Batina ya yi suna ne wurin dogayen gine-gine da manya-manyan gidajen tarihi da ababen al'ajabi, domin hatta wannan ginin mai abin al'ajabi The Megalon yana cikinsa. Sai gari na 6 shine Gardaya. Gardaya ya kasance gari ne mai girma kuma mai faɗin gaske. Yana da yawan ma'aikata saɓanin bambancin aƙida da aka samu na rikicin addini da wasu mutane waɗanda ake kiransu da 'yan abu lafiya, wato mazahabai. An tafka yaƙi da su wanda aka yi asarar rayuka da dukiyoyi a shekarar 1998. Garin ya kasance yana da abin al'ajabi saboda kasancewa